An sake samun tashin hankali a jihar Zamfara bayan wasu 'yan bindiga sun kai wani sabon hari a ƙauyen Tungan Ɓaure da ke ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, inda suka kashe manoma 17 tare da yin garkuwa da wasu da dama. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun shiga yankin ne akan babura masu yawa a ranar Juma'a, inda suka farwa manoman da ke gudanar da ayyukansu a gonaki tare da buɗe musu wuta. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara, Honorable Yahaya Abubakar Yari, ya tabbatar da mutuwar mutane 17 yayin da ya halarci jana'izar ta mamatan. Bayan kai harin, rahotanni sun ce maharan sun yi awon gaba da wasu manoma da har yanzu ba a tabbatar da adadinsu ba, inda suka tafi da su zuwa dokar daji. Lamarin da ya janyo fushi da damuwa a tsakanin mazauna yankin, inda suka fito zanga-zanga tare da toshe babbar hanyar garin. Suna kira ga gwamnati da jami'an tsaro da su ɗauki matakin gaggawa domin kare rayuka da dukiyoyinsu. Harin na zuwa ne daidai lokacin da manoma ke ƙoƙarin komawa gonakinsu domin ci gaba da gudanar da ayyukan noma a wannan kakar. Lamarin da masana ke ganin kan iya yin tasiri ga samar da abinci da tattalin arziki a yankin. Wannan ba shine karo na farko ba da ake samun wannan hari a jihar Zamfara, domin a baya ma an samu makamancin wannan hari a yankin Goron Namaye a ƙaramar hukumar mulkin Maradun, inda wasu manoma suka rasa rayukansu. Masu ruwa da tsaki na ci gaba da kira ga hukumomin tsaro da gwamnati da su ƙara ƙaimi wajen magance matsalolin tsaro domin baiwa al'umma damar gudanar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali.